A daidai lokacin da ake gan tattaunawar diplomasiya na samun ci gaba, sai ga shugaban Amurka Donald Trump sake zuwa da wani sabon salo wanda ya sake rura wutar rikicin gabas tsakiya. Amurka ta kai sabbin har-hare cikin kasar Iran, wanda hakan ya sake jefa yankin cikin zulumi da fargaba. A yanzu harkokin kasuwanci na ci gaba, amma darajar hannayen jari na ci gaba da faduwa akan batun yakin na Iran. Sai dai tambaya shine menene ainihin abin da ke faruwa a wannan yankin? Shin da gaske Washington tana kulla yarjejeniyar ne ko kuwa tana amfani da karfin soja ne domin matsalan ba a tattaunawar? Masu sauraro, zan fayyace muku wasu abubuwa muhimmai guda 5 da suka faru waɗanda ke nuna ainihin inda wannan rikici ya dosa zuwa yanzu. Na farko, kamar yadda na faɗa a baya, Amurka ta sake kai hari kasar Iran. Sojojin Amurka sun kai hare-hare a cikin dare a kudancin Iran, wanda kuma hakan ya faru ne a kusa da mashigin ruwan Hormuz. Amurka ta ce ta kai hari ne kan wuraren da ake harba makamai masu linzami da kuma wasu kwale-kwalen da ake zargin suna kokarin dasa nakiyoyi a cikin ruwa. Washington ta bayyana cewa ta kai wannan hari ne domin kare kanta. Sai dai masu sauraro, waɗannan hare-hare sun zo ne a daidai lokacin da yarjejeniyar tsagaita wuta ke ci gaba da aiki a zahiri. Amurka da Iran sun amince da tsagaita wuta a ranar 8 ga watan Afrilu. Amma sai dai tuni mahukuntan Tehran suka mayar da martani a hukumance, inda suka zargi Washington da kai da yarjejeniyar tsagaita wutar. A cikin sa'o'i 48 da suka gabata, Iran ta ce Amurka ce za ta ɗauki alhakin dukkan wani mummunan sakamako da zai biyo bayan wannan hare-haren da suka kai musu. A gefe guda kuma, kamfanin dillancin labaran gwamnatin kasar ta Iran sun rawaito cewa an ji karar fashe-fashe a birnin Bandar Abbas mai tashar jiragen ruwan Iran, wanda wannan wani birni ne wanda yake dab da mashigin ruwan ta Hormuz. Kuma kamar yadda kuka sani, wuri ne mai matukar muhimmanci, sannan kuma hanya ce da ake safarar ɗaya daga cikin kaso 4 na man fetur ɗin duniya baki ɗaya. Haka kuma wannan birni na Bandar Abbas yana da matukar muhimmancin gaske a dabarun tsaron kasar ta Iran, domin a wannan birnin ne babbar rundunar sojojin ruwan Iran take, kuma yana kusa da layukan jiragen ruwa da ke wucewa. Don haka ya zama kasancewar birnin a wannan wuri yana ba wa Iran cikakken iko akan zirga-zirgar da ake a mashigin ruwan ta Hormuz. Kuma a cewar rahotanni, wannan shine babban dalilin da yasa Amurka ta kai hari a cikin birnin. Sai dai amma duk da waɗannan har-haren, Tehran ta yaba da ƙarfin kariyar sararin samaniyarta, inda suka ce ba su taba tunanin cewa dakarunmu da ƙarfinmu da kuma na'urorinmu na kai hari za su iya yin irin wannan namijin ƙoƙarin ba. Wannan al'amari ne da ya ba su mamaki matuka da gaske. Mu je kuma ga batu na biyu. Iran ta yi ikirarin sake harbo wani jirgin yakin Amurka mara matuki wato drone. Rahotanni sun ce jirgin kirar MQ-9 Reaper ne, wanda wannan jirgi ba wai karamin jirgin leƙen asiri ba ne. Yana ɗaya daga cikin manya kuma nagartattun jiragen yakin Amurka marasa matuka. Ana amfani da wannan jirgi wajen leƙen asiri, bin diddigin abokan gaba da kuma kai hare-hare cikin ƙwarewa ba tare da kuskure ba. Yana iya lura da fagen daga har na tsawon sa'o'i da dama, tare da taimakawa wajen gano inda abokan gaba suke kafin a kai musu hari. Sannan kuma an rawaito cewa farashin jirgin guda ɗaya ya haura dala miliyan 30. Tehran ta yi ikirarin cewa jirgin ya shigo sararin samaniyar Iran ne kafin ta harbe shi. Sannan kuma ta ce ta harbi wani jirgin leƙen asirin Amurka, har ma da wani babban jirgin yakin Amurka kira F-35, wanda ake ce masa fatalwar sararin samaniya da ba a ganin shi a na'urar rada. Sai dai amma masu sauraro, zuwa yanzu Washington bata tabbatar da waɗannan bayani ba. Amma sakon da ke fitowa daga Tehran a bayyane yake. Amurka ba za ta taɓa tsira a wannan yaƙi ba tare da tafka mummunar asara ba. Kuma Iran tana ci gaba da tsauraran matsayarta a wannan rikicin. Jagoran juyin juya halin musulunci na Iran, wato Mujtaba Kamna'i, ya fitar da wani gargaɗi kai tsaye, inda ya ce abin da yake tabbatacce a wannan al'amari shine ba zai taɓa yiwuwa a mayar da hannun agogo baya ba, kuma kasashen da ke makwabta da mu ba za su sake zama garkuwa ga sansanonin sojojin Amurka ba. Bugu da ƙari, Amurka ba za ta sake samun amintaccen wuri a wannan yanki ba domin ci gaba da yin makircinta ko kuma kafa sansanonin soja. Sannan daga yanzu a kowace rana za ta ci gaba da rasa gurbinta a wannan yankin. Wanda masu sauraro, wannan sakon an tura shi ne domin kasashe irin su Qatar,
Saudiya da kuma haɗaɗɗiyar daular Larabawa wato UAE. Dukkan waɗannan ƙasashe ne da ke ɗauke da manyan sansanonin sojojin Amurka. Don haka yanzu Iran na aikawa da saƙon cewa muddin Amurka ta ci gaba da kai mata hare-hare, to fa yankin gaba ɗayansa zai fada cikin wani gagarumin rikici ne. Wanda ma sauraro duk da hare-haren da ake kaiwa, tattaunawar neman zaman lafiya na ci gaba da gudana. Manyan masu shiga tsakani na ƙasar Iran sun isa ƙasar Qatar domin gudanar da wani sabon zagaye na tattaunawa da Amurka. Wanda ya zama duka ɓangarori biyun suna ikirarin cewa suna son cimma yarjejeniya. Amma kuma babu wanda ya yarda da ɗan uwansa ko kaɗan. Wanda sakataren harkokin wajen Amurka wato Marco Rubio ya yi wata magana da ta ɗauki hankali, inda ya ce, ina ganin mun bayyana matsayarmu dalla-dalla. Shugaban ƙasa ya yi wata muhimmiyar tattaunawa ta wayar tarho a 'yan kwanakin da suka gabata, wacce nake ganin tana da muhimmancin gaskiya tarihi. Sannan wannan tattaunawar ya yi ta ne da wasu daga cikin shugabannin yankin. A yanzu ina ganin akwai kyakkyawar fahimta da jituwa kan yadda ya kamata a tsara daftarin farko na yarjejeniyar. Sai dai har yanzu ina ganin abin zai ɗan ɗauki kwanaki kafin a daidaita. Musamman idan aka kasa fahimtar juna ko da ku a ce akan wata kalma ce ko wata jumla. Saboda haka ya zama dole mu yi aiki akan hakan. Sai dai ita ma Iran ta zargi Washington da aiko mata da wasu sakonni masu cin karo da juna, inda suka ce a duk lokacin da aka shiga tattaunawar zaman lafiya da Amurka, sai ga shugaban Amurka Donald Trump ya kai mata hari. Ga abin da suka ce, wannan ba shi bane karo na farko da muke ganin irin waɗannan abubuwa masu cin karo da juna ba. A gaskiya ma ɗaya daga cikin matsalolin da muke fuskanta a wannan tattaunawar shine yanayi na rashin tabbas da kuma saɓanin da ke cikin halayensu, wanda wannan ba sabon abu bane. Sannan masu sauraro har ila yau, Washington tana buƙatar a saka wa makamai masu linzami na Iran iyaka, tare da kuma neman Iran ta ruguza tsarinta na makaman nukiliya. A nata ɓangaren kuma Iran tana so a janye mata takunkumin da aka gaba mata, wanda yake ta kokawa da tattalin arzikin ƙasar. Sannan Iran tana buƙatar a bata damar amfani da biliyoyin dalolinta da aka daskarar a ƙasashen waje. Rahotanni sun nuna cewa Iran tana neman a saki kusan dala biliyan 24 na kuɗin ƙasar da aka daskarar a ƙasashen waje. Don haka ya zama masu sauraro, waɗannan tattaunawar ba su tsaya kawai akan tsagaita wuta ba, sun kunshi batutuwa da suka shafi nuna ƙarfi, takunkumi, fasahar nukiliya, makamai masu linzami da kuma ikon sarrafa hanyoyin da makamashin duniya ke bi. Sai kuma abu na hudu, wanda shine yadda Isra'ila ta sake faɗaɗa ayyukanta na soji a ƙasar Lebanon. Firaministan ƙasar wato Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila za ta ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare kan ƙungiyar Hezbollah. Wanda wannan sabon tashin hankali ne da ya barke tun lokacin da yarjejeniyar tsagaita wuta ta fara aiki a tsakanin Amurka da kuma Iran. Wannan wata 'yar kasar Lebanon din ce inda take cewa akwai tsoro matuka bayan abin da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗa a jiya. Kuma mutane suna cikin fargaba a duk lokacin da jirgi mara matuƙi ya wuce samansu. Hankalin jama'a yana tashi sosai. Muna samun ci gaba da ayyukanmu, amma gaskiya muna shan wahala matuƙa da gaske. Abu na ƙarshe kuma wato na biyar, kasuwannin duniya sun fara nuna tasiri matuƙa da gaske game da wannan rikicin, inda ko ajiye sai da ɗanyen man ya sake tashi sakamakon fuskantar cikas a mashigin ruwan na Hormuz. Sannan kasuwannin hada-hadar hannayen jari a faɗin duniya sun faɗuwar wasu. Yanzu haka masu zuba jari suna kai kawo ne tsakanin kyakkyawan zaton cimma yarjejeniya ko kuma tsoron sake barkewar wani sabon rikicin. Kuma a ƙarshe babbar tambaya mai muhimmancin gaske ita ce, shin menene ainihin abin da shugaban Amurka Donald Trump ke son cimmawa ne a Iran? Gwamnatinsa na cewa tana son cimma yarjejeniya da ƙasar. Amma sai dai hakan zai zama abu ne mai matukar wuyar samu muddin Washington ta ci gaba da kai hare-hare kan kasar ta Iran. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kar manta da subscribing da liking.